shi zai sa daga ni hakke mu tsirar da mutuncin addininmu da kuma martaba addininmu. A'a, kada ka ja, na fahimci matsalarka, ka yi abin da na ce maka. Idan mafarki kike yi ma to ki farka, ba a taɓa yin sarki biyu a bishiya ɗaya ba. Muslama da zaman lafiya su ne suka zo wa da duniya shi ta zauna har akan yi koyi. Musulunci gidan zaman lafiya da ƙaunar juna. Tambarin haka yana fitowa da sautin ta cikin kamfanin Square Media at Abuja. Suke tallan wannan mai laƙabi mutallam. Wannan kalar shiri mai suna mutallam lallai ga masu kallo akwai alkhairi a cikinsa. Jaddadawa yake akan son zaman lafiyar musulunci da hoɓɓasa kan alƙiblar gaskiya. A fannin Hausa, shirin mutallab shine fa shiri na farko da ya fara gabatar da jaruman ƙasar Amurka. Ina fatan yanzu za ki yarda cewa mutallab bai fi ni komai ba. Ya ake yi ka iya Hausa yanzu? Mutallab wani tsayayye da ra'ayinsa ya yi hukunci ya yanke auren wata ahlul kitabi mai suna Juliet. Juliet, what does he have that I don't? I love him. I want to be with him for the rest of my life. Mutallab. Ban guje ka bane na kuka, zuciyata na bai mutalla. Romeo ka tallafa mini in babu tallafa za na kai ba. Soyayyar Romeo da Julia shi yana so ita ko mutalla. Romeo yana ta kuka dan ta ce ba za ta dawo ba. Ta gudo ta bar shi ta kama gangar jiki ta yi jijiyoyi a jikin mutallab. Shi kuwa wancan ya biyo ta har ƙasar da ta canza. Ya aminta ya yarda da shirin aurenta. Baba, wannan ita ce Juliet Gibson. And this is also his proposed bride. Sabutar ke ne yau ka tafi ka bar ni, na yin kwalla waye zai goge mini. Sabo yau zuciya ta ja mini, min yi shakuwa so ya ka tallafa mini. Ruwan sama Allahu ya kawo mini, an yayyafi shuka tana tasawa. Mutallab ban gaji gajiyayye a karnin fitowa za a yi mamaki. To gaskiya na yanke shawara. Ni na zaɓi Ubangiji na akan mahaifina. Wayyo za ta samu wanda bai yi hanzarin neman shirin ba. Shirya shirin Mutallab Nasiru Sa'ad. Mutallab daga bangaren wajen aikin ba da umarni Aminu Saira shi ya wuce a gaba. Nemi shirin a kasuwa. Kamar Mutallab ina ƙoƙarin tayar da mu a cikin jirgi. Ƙarya ne. Mutallab ina ba zai aikata ta'addanci. Mutallab. Mijinta a da kuma mijinta a yanzu. Ni kuma sunana Musa Abba Melalli. Ni ne marubucin littafin Raidu. Baba yana kana kuka. Rai da buri, duniya kuma labari. Rai da buri, a duniya kuma labari. Rai da buri, zance na ba shaka. Ni na yi riko da ma'aikin Allah, rayuwa ta daidai. Rai da buri, zance na ba shaka. Ni na yi
aikin Allah rayuwa ta daidai. Kada wani duniya za ta yi wucewa, komai in ka samu nan duniya zai yi gushewa. Amma babu tsofa ka tuna wata rana akwai gushewa, dama kai riko da ma'aikin Allah rayuwa ta yi daidai. Rai da buri, rai da buri, rai da buri, rai da buri, rai da buri. Mahaifiyarki ita ta wuce a lokacin da take tunanin cewa hanyar da muka shimfiɗa wa juna da ita ba mai yawa ce. ta kama gabanta ta yi A lokacin da take tunanin cewa ba za na tsallake ba, abin da na cimma komai burin ta biɗa na ba ba zan taɓa samun biyan ko bukata ta zarasa ba na hana ta. ita ta kai hadin da katanga Kowa ya mini tsakanin ki da ita. A'a da Allah ta bawa da kin kawo. Allah ka a'a haba da Allah kawo ta bawa. Ai za a yi haka ba. Assalamu alaikum. Salima? Na? Shara kike yi? Sannu umma. Ba ta da Allah yawa sannu. Ai aikin ta ne. Ko? Ba ta. Ina kwana umma. Lafiya lau. Na gajiya. Ba gajiya. Gidan. Lafiya salam. Umma ina kwana. Lafiya lau abbana. Na gajiya. Ba gajiya. Alhamdulillah lafiya kalau. Na gajiya. Madalla. Abba zan tafi ƙauyen Mundawa. Insha Allah da yamma zan dawo. Umma ki siyo min abin nan nawa kin ji ko? Kindirmo. Kindirmo. Na sani insha Allah zan kawo maka. Sai na dawo. Sai kin dawo umma. Allah ya tsare. Kai kuma yanzu ka gani Aminu sai ka zo sai ka bi ni sai mu tafi can gona kaji? Ka gani ma wata ran sai in ka buɗe asibiti sai in je asibitin nan. Gaskiya ne to hakan ma yayi. To Allah ya dawo da ku lafiya. Sai kun dawo. Allah dawo da ku lafiya. Waye wannan a cikin nan? Waye a nan me haka? Mahaifin Abba ne. Aka kulle shi a nan wai mahaukaci ne. Mahaifin Abba. Sosai. Mu je. Ka gani? Ka ga girma gona ko? Duk ta wuce. Amma Abba ka san wannan gonar taka da a ce abin ne take ba karamar kamfani ba ce. Kamfani? Mu mutanen karkara ina za mu iya yin kamfani? Ina ai ba za mu iya ba. Abba shi ai ba ka san wani abu. Ka tara yawan wani irin wayannan karafunan da waye ba shi bane fa kamfani. Ko masana'antar da za ka samu ma mutane ayyuka, jama'a su ayyuka. To ai shine ake nufi da kamfani. To ai ka san mu yan karkara ne ina za mu iya sanin irin wannan. Ku da kuke yan binni ku za ku san wannan. Amma gonar nan ta kafa babbaci. Ko? Kai ma ai ba damuwa kwanan nan zaka zo kai asibitin ka. Kaga kana da asibitin ka ni kuma ina da gona ta. Kowa sai rika na shi kasuwancin. Kaga haka shine daidai ba. Kwarai. A yin haka shine daidai.
Yawwa sannu ku sannu. Yawwa kaga can ma shanu muke so mu sa daga can. Fara kiwo daga can ba. Bismillah. Liyata. Baba, insha Allah abubuwa za su daidaita, amma sai a hankali. Na gode yata. Na gode. Ninkin ba ninkin. A haƙi ne akan mu kula da kai, saboda kaga duk daular nan da muke ciki ta ce. Yata, ke kike da basirar sanin haka. Sauran ba za su sani ba. Amma ki gaya mijinki, shi ma ya hankali da kansa domin yana cikin haɗari. Don Allah ya so ya yarda da kuma ni da kaina zan dinga kawo maka abinci, ingantaccen abinci da ruwan sha. Ka yi haƙuri. Na gode, yata. Salamu alaikum taba. Na'am. Sanda zuwa. Yawwa. Sanda zuwa. Na tsaraba ku ce. Ina Salima? Tana ciki. Tana ciki? Aiki take ko? Sarkin aiki. Yawwa. Ba aiki nake ba, na shiga cikin gidan nake dan kekewayawa. To, na kya rabuwa da abin nan. Ga nonon na mai gidan naki. In ci ko ga taku tsaraban nan. To, Allah ya saka da alheri. Amu. Wai. Salamu alaikum. Ga kindirmo na kawo maka. Ashe kin san abin da mijinki yake so ko? To ai hakin mace ne ta san abin da mijinta yake so da wanda baya so. Ni kuwa akwai magana da nake so yi da kai. Wace magana kenan? Maganar mahaifinka, ma'ana baba. Umma ta ce a daina magana shi. Kin san ya haukace kuma in ya shigo cikin mutane ba zai iya ji mana ciwo. Haba. To ni gaskiya halin da na tsince shi ban ji daɗi bane. Ni Umma ta ce a daina wannan zancen. To ai da ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka. Umma ta ce abin magana shi. Ni kake kare mu wannan zancen. A'a. Har ka yi shirin fita ne? Na yi shiri zan fita yanzu. To Allah ya bada sa'a. Allah bada sa'a. Baka ji ba? A gaskiya ina da matsalan zamantakewar mu ni da kai. Menene faru kuma Salima? Ina miki laifi ne? A'a. To menene? Ka san dai ni matarka ce ta sunna. To amma taran da aka kawo cikin gidan nan naka baka taba kusanta ta ba. Wai ko baka so na ne? Ina son ki ma. To menene dalili? Salima, mu bar wannan magana yanzu.
ha abba dole ne fa mi wannan magana ni da kai dole ne mu yi ta kana son zara'a haka zalika ni ma ina son zara'a ne to da wannan tazarar da ke tsakaninmu ne za mu samu zara'a Wa buɗe wannan mahaukacin kofa ya fito? Salima ce ta buɗe shi. Salima. Wato har ta isa ta karya dokar gidan nan? Umma,
ba karya dokan gidan nan nake so in yi ba. Gani na yi babu adalci a ciki. A ce mutumin da ake cin daularsa a gidan nan amma a kama shi a ɗaure sai ka ce kare. Ba shakka. To ke bari in gaya miki, kar ki yadda duk cikin gidan nan ba wanda ya isa idan na kafa doka ya karya ta. Kin gane? Mai dashi ciki. Mijina ne na ce miki kin fi ni son shi ne? Umma, ban san wani irin so kike mishi ba. Ni dai kawai abin da na sani a matsayin shi na mahaifin mijina. Dole ne nima in kyautata masa. Sa'in sa zami da ke? To kin yi na ɗaya, kar ki yadda ki na biyu. In kika kuma karya dokan nan, cikin gidan nan ni da ke ne. Apa? Umma, ya na garan ki a ɓace? Matarka ce ta ɓata min rai. Matata ta ɓata miki rai? Salima? Salima! Salima! Na'am. Salima! Na'am. Me Umma ta miki ka ɓata mata rai? Yanzu saboda Allah da Annabi ni zan ba da doka a cikin gidan nan a ce sai an karya kiri-kiri wannan yarinyar a cikin gidan nan sai ta karya abin da na kafa a cikin gida. Ki haƙuri kin ji ko? Ki haƙuri sai kin ba ta haƙuri. Kin ba ta haƙuri ba ni ba ruwana da ki. Ki haƙuri. Shikenan. Kin sa ashe. Kai zo nan sarki noma. Kana da matarka ba za ka kafa wata doka ba. Kafa mata doka kai mata mugun hurci. Kawo kai haƙuri. Kin yarda? Samun zaman lafiyarki a cikin gidan nan sai kin ba abin da ni ce. Domin ni ce tuwon tulu. Mai wuyar kwashewa. Ni kwacar bungwai mai wuyar ja. In Allah ya so yadda sai na kwatan ma mijina da mahaifinsa yanci cikin gidan nan. Bari gaya miki abin da ake wa Alhaji a cikin gidan nan ba daɗi muke ji ba. Barantana mu kanmu da muke zaune a cikin gidan nan ba daɗi muke ji ba. Yanzu ka za abu mutumin nan a cikin halin da yake ciki bayan duk daular da muke ci na sani. Abin da zan gaya miki in taka tsantsan kin ji ko da wannan mata.
kina ji ko? Na gode. Abin da zan gaya miki kenan kin ji ko? Bari mu ci. Salamu alaikum. Ya miji ne. Fushi kake da ni ne? Ba ki ka bata min rai ba. To kai hakuri. Na dawo in faranta maka. In dai bata ran umma ne baka so. In Allah ya so ya da an daina yin sa. To ko kifa? Kin ga haka ai yafi kyau ko? To yanzu dai me zaka ce? Kin fi ni sanin abin da nake so. To shikenan bari jin daura maka sama ko? Babu yanzu dama ana ta dama kuɗi cikin fulo. Ai dabara ya fi dubu a kan nan namu. Kai dai ɗauke shi wa zai gane cewa kuɗi ne a ciki. Haka ne kuma. To amma yanzu babu yanzu duk wa'annan kuɗin ganin naka ne. Kada ka sani wannan kuɗi da kake gani dabara ma na yaro kai yaro ya zo hannuna. Kaya ne aka je aka shigar da su na amfanin gona. Kawai sai na ce babu su. Sun mala. Haka aka haƙura haka na samu ɗan abin nan ka san abin da ake kira gafiya tsirar ta bakin ki. To haka nan kenan ni samu. Gaskiya ne. Ka da dai aka shirya duk wani abubuwan nan. A cikin wannan mai gidan aka samu. Kana kallo wannan mata ga ta yar uwa ce a gare ni amma abin take mun ba ta kyauta da kakka ne ta yi bana baba ke reju ta kakka ne komai sai abin da ta ga dama za ta ba mutane. Na ce to bari dan yaga in na samu ko dan faraga sai dan yaga. In na samu faraga dan yaga to mutumin da ke da kai da baka ne kai ma baka samu dan matsuguni da wani abu ba. Gaskiya ba dalili amma wannan matan ta cika marasa mutunci. Ka ba ta da mutunci ka duba fa abba fa ta mai da shi shashasha ta haukata mahaifinsa yana ji yana gani kuma lafiya sa alu da mu aka yi ko yi ya zama abin nan haba to ba ka dan ba wani abu ya do Allah ba ko na a cikin wancan kun ce baka wannan kaya ga Allah tallahi wannan da kake gani talajin naka ne kake hauka dike wannan in za ka yi lamari na kuɗi ka yi shi sai in ka je fitarwa ka ne ko da ciniki ya kama ka fitar da kuɗi duka ba a haka zaro wanda za ka yi ciniki da shi ka bayar kamar da ajiyun ka dinne kira kuɗi ko aje su daga nan to la aje su wani kaga duk duniyar na ba wanda ya san akwai kuɗi a hulu wallahi umma ba karamin asara akai ba duk sai suka ce mun abubuwan da aka sayi yau gaba daya kuɗin ma an neme su an rasa subhanallahi kai hakuri ba kullum ake kwana a gado ba abba wayo Allah wayo a ina ba shi ba a ke kawo ba ka shi macijin a ina ke dakin wa dakin ka ke ki dubi Allah ke wallahi na ga maciji ma lafiya maciji na gani ne a ina a dakin gawo a cikin rashin fulashi na ga ya shige to ba girman Allah ni na ga maciji a kwanta da hankalinka bari in kamo shi kai za ka iya zan iya Aminu ba shi ya kamo shi sai ya kashe ku in ba a ciro shi ba na mutu na mutu baka mutu ba ai gwanda a ciro shi a kashe ina kuma a kawo shi nan ina zuwa in ma ciki shiga sai ya bude kar ka sake shi fa kwanta da hankali kawo zai ji ma ciwo ai kudi ne a ciki
Kuɗi ne. Wai. Wace jin kenan? Inna lillahi. Au. A. Kuɗi ne. Taka. Na bashi. Bari zakewa. Duk abin da ke nan kuɗi. Yaya, ina ka samu wannan kuɗin? Na yi son zuciya a wannan harka. Kuɗin da na ce da ku an kawo kuɗin gona na noma ya salwanta bai salwanta ba. Shi ne ɗan yaga wai ni ma ina so. Ya nisa za ka yi mana haka? Haba kawo. Wannan kuɗin ai ka fi ƙarfin su inda ka gaya min ka ce min kana so ai zan baka. Kwashi kuɗin ka ba umma barau. A'a, Abba. Ya za ka ce a ɗauki wannan kuɗin a ba mu tsohuwa saboda Allah da Annabi. Ba ka tsoron wani ya bi dare ya je ya murƙushe umma ya kwashi kuɗin? Gaskiya ta. To? Kawai ai abin da ya kamata ni ka kawo kuɗin nan in tafi in je in aje shi a ɗakin mu tunda babu mai shiga ɗakin mu ko ba haka ba. Kwarai kuwa, kwarai kuwa. To shikenan. A ba Salima ɗin ta aji. Gaskiya. Yanzu bari zance mun kuɗin ka sa a bakan leda. Ko akai can ɗakin ki. In ka fita ka sa a leda sai ka kawo mata. Ka kawo mun. Na zai in an zazzage a bani kuɗi. Da naimi. In dai haka za mu da ke cikin gidan nan ba za ki kai labari ba. A tunanin ki kenan umma. Amma ina so ki sani karan bana shi ke maganin zoman bana. Haka ne yarinya. Amma ina so in tabbatar miki kuɗin nan gobe kafin sallar azhar sun dawo hannuna. Domin dukiyar gidan nan ba mai iko da ita sai ni. Sai dai idan bana cikin gidan nan, amma muddin ina cikin gidan nan to ki ɗauki maganan ki kaman mafarki saboda dukiyar nan ta masu gidan ce. To shikenan. Wallahi tallahi ni yau ni zan bar nan gidan saboda wani dalili sai a dinga nuna mun wariyar launin fata. Ka tafi mana in ka tafi sai me Allah kiyaye hanya. Haka ake yi sai a jini kenan sai a warar ki a dinga nuna mun saboda ni ba dan gidan nan bane dan na wancan arziki gida a dinga nuna mun wariyar an nuna maka nace an nuna maka to ni wallahi tallahi ba za ka zauna ba a nan gidan ba to na dauki kana ni to Allah ya kiyaye. Umma me faru? Wai yaron nan Aminu yake neman wai dole sai an ɗauko kuɗin kawai an bashi ya je ya gina asibiti? Ina ni ko zan iya irin wannan cin amanar? Ai ba zai yiwu ba. Haba. To ai ni abin da na ce ma a bani ba ma wani abin kirki ban na ce a bani. Dan fa kuɗi ne wanda za a dan yanka inda za a yi asibitin na a dan share wurin a dan kewaye. Ni ba zan iya wannan cin amanar ba gaskiya ba zan taɓa mai kuɗi ba. Shi ne zai bar gidan? Umma, da ni da Amina ai duk ɗaya muke. Ko? Gaskiya Allah sarki. Umma, a ɗauka a cikin kuɗi na mana a bashi. A bashi Abba? Kuɗin da nake baki kike ajiyewa. Abba ba za a taɓa wannan kuɗin ba. Ai sun yi yawa. Sai dai wanda ka ba Salima jiya. Ba ka ba ta kuɗi ta ajiye ba? Salima, ki ɗau kuɗin sai ki ba Umma. Sai ta bashi kin ji ko? Na gode Abba. Bari ta kawo. Tsaya. Aminu,
da Allah an yi azahar kuwa an dai kusa bani wato ka jira mana zan baka shi abin da zan baka kaji ko a kidai zan ɗeban maka kasanka na ce to su ji mana dan ɗebo mun na ce zan ɗeban maka kasanka na ji daɗi kuma na yi farin ciki akan wannan asibiti da za a buɗe shi yau Allah saka maka da alkhairi Allah saka maka da alkhairi na ji daɗi na gode to haka ne alhamdulillah dai wannan asibiti wanda ni nake yunkurin budewa a wannan karkara tamu da akwai abubuwa da yawa saboda waɗanda ba za a dinga biyan kuɗi ba kyauta za a dinga yi. Allah saka da alkhairi Allah saka da alkhairi yawa kamar irin su katin shiga asibiti irin katin nan da ake bayarwa an zaka je ganin likita kyauta za mu bayar. Alhamdulillah. Sa'an nan kuma gwaje kamar jini su wani fitsari da waye duk kyauta ne irin. Allah saka da alheri. Allah shi maka albarka. Allah shi maka albarka. Allah shi maka albarka. A barka ku da rawun. Lafiya kallon. Barka ku. Daga birni miki. Mu ma'aikata ne na hukumar kiyaye lafiyar dan adam. Mun samu labarin cewa akwai asibiti da za a bude a wannan karkara taku. Wannan hakan ki Yawwa, kuma hakkinmu ne in dai har za a bude asibiti haka mu zo mu tabbatar da kwarewar likitan shi takaddunsa sun kai ya bude wannan asibitin. ai ga likitan nan ga shi Allah sarki. Minti da Allah da annabi rufa man asiri za ka yi ka gani rufa man asiri za ka yi ni kono ne zan iya ba Kai dakata. Kai mu zaka ba cin hanci? Dama kai likitan ƙarya ne? Ashe ku likitan na kuma takardun sama ba su cika ba. Me yake faruwa? Ki dawo kai. Me yake faruwa? Haba. Menene? shi wannan likitan naku da kuke kai su mutu a sai takardunsa ba su cika ba. Wata na da lafiya ina ne. Wata maka. Ranka dai da takaddunsa. Ra'al aini na ga takaddu yana takaddu. Ina sai Aminu ba su takaddu. Wannan yana takaddunsu cika. Suna na akwati kai. Abinda da kuma sun takarda ka basu. Yanzu da ma ka san gaba ɗaya baka da takaddun kai ba likitan kirki bane ba likitan gaske bane ka tara ma nan wajen. Tun da abin ya zama haka hakkin hukuma ne mu tafi da shi birni ku zo mu je ku ja shi mu je. Dan Allah kai aikin da ya tuko da Allah ku da ku tsaya mana kai yaya za ku ce za ku tafi da shi saurara mana illa magana haka ba zai faru ba a matsayi na basara ke a wannan karkara ina so a bani wata dama a kyale wannan bawan Allah wannan abin kawai da ya ishe shi domin ya ji kunya ku bar shi a haka ya wadatar da shi haka yake mai martaba ba sai mun je da shi ko ina ba haka yake mai martaba to shike da ran kai da shi a tafi da shi ne ya kamata mu yi aikin mu kai dakata an cutar da mu shikenan a taimaka to shikenan mun bar ku lafiya amma baka mana adalci ba ka tara mu a nan wajen bisa ga wani alhairi da ka zo da shi ashe burinka da manufar ka kashe al'umma ta ce baka kyauta ba kucewa ka kan shi ma mutum kan shi ma yana kucewa ka da mai duniya kyauta ba ka san baka da takardu ka zo ka ce mana zaka bude asibiti haka ake yi. Ai ba za ku tafi ba. Kuɗin da aka bashi fa. Ai sai ya dawo da su ko? Ka dawo da kuɗin kawai. A'a ni ai babu ko sisi a wannan kuɗi yana wurin umma ai. suna wuri na To sai ta bani aiko. Umma sai ki bata kuɗi.
likitan ƙarya aikin banza aikin waje ta tara mutane tana shirme. Umma, yanzu kin yarda cewa kai dina ya fi naki? Don haka ni zan shiga ciki. Ina jira sai ki kawo min kuɗin. Dan Allah dan annabi kai haƙuri. Dan Allah da annabi kai haƙuri. Ta magana haƙuri ta ƙare. Dun da ina ga ni abin nan wannan abubuwa kawai da aka tafka ai abin da ya kamata kawai tattara za mu kama hanya mai gaba. Haba abba, a ce duk tsawon shekarun da ka ɗiba kana zaune cikin gidan nan kana wahala a ce kuma mun tafi haka kawai ba komai. A gaskiya bare ba abba. Kada ka ga mana wani zancen banza da cin wofi. Duk tsawon shekarun da muka yi me ya tsida na mana wani abu kuya da ka tafka mana kada ka mana wani magana ka ce wai duk tsawon shekarun ka lalata mana tsawon shekarun yanzu wace hanya kake gani ba wata hanya da za mu iya bi mu gyara zaman mu a nan gidan yana ce abba ni na san abin da ya zan ka bani zuwa da safe. Tanko zo in gona kudin kaji in ka je sai ka ba umma kaji ka ce mata ni ba zan dawo gida yanzu ba sai da magariba kaji zan je unguwa amma sai da magariba zan dawo gida to shikenan kaji ko to shikenan ka fa ka bata da su ka bata fa zan ba Yawa, barka da zuwa. Na wuni? Lafiya lau. San da zuwa. Da Allah abba nake tambaya. Abba yanzu nan ya bar nan. To da Allah ina je? Ya dai ce mun zai je wani waje sai da yamma zai koma gida. To da Allah idan kun haɗa shi ka ce ni ma da yamma za mu haɗa shi a gida. To shikenan. Ba komai Allah ya da zan faɗa mai. Sai an jima. To shikenan a sauka lafiya. Yaya, tura ta kai bango, an ƙure ni, zan kawo da abba kawai. Kawo da shi kamar yaya. Zan kashe shi. To kaga wannan? Shi masoyin kindirmo ne, shi zan bashi ya sha na riga na hautsina shi da garin magani ka gan shi? Ai wannan in aka ce aka yi haka nan ai ba zai yi kyau ba
me zai sa ai haka aka da shi ya kashe ya mutu. Idan na kawar da shi Alhaji ba shi da magaji sai ni. Dukiyar sai ta da hannuna. Kawai. To. Ina. Kawai. Abin haka ne? Shi ke na tunda na ga imani kai ya shige ka. Zan aikata idan na aikata sai dukiyar ta da hannuna ni kaɗai. To da ka taɗo Allah. To kamar ya kina nufin ke kaɗa kun ki kai? To. Yawan taho da nisa. Kuma sai yanzu daga ƙarshe. To shi kenan. To amma abin da ke gudu in an ba shi kin tabbata zai sha. Idan ko bai sha ba. Yaya kenan zai sha. Ai masoyinkin dumo ne na gaya maka. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam. Farkin noma farkin lada. Abbati. Umma. Yau na gaji. Kin ko ina gama noma sai na ɗauki kuɗin da aka samu yau sai na ci a kawo miki. Ni kuma sai na je unguwa. Allah sarki. Dan lele kenan. Ka koyi sa'a. Ga wani kindurmo na kusa shanyewa tunda ka zo ka tarar? Je ka sha abinka. Ka je ka shan. Je ka sha abinka. Dan lele. Allah sarki dan lele. A tun faɗa kenan shan kat zai. Salima lafiya? Me yake damun da su? Akwai abin da yake damuna ne. Menene ki gaya min? Abba, ba na so ka sha abin da yake hannunka. Ya Umma za ta bani abu kice kan sha. Abba ka yi haƙuri. Na san ni da kai bamu taɓa jayayya akan abin da Umma ta ce maka ba ko, amma dan Allah dan Annabi ka sha kin darman nan. Abba. Kin ga idan ya kwankwada aka gama ni abin da ke so da ke. Kin fa san ina da Umma kawo menene? Wai Salima ce tace wai kan sha wannan kindirman. Ko me dalili? Saboda guba aka saka a ciki. Guba? Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ni zaki dora wannan baki sharri ni yanzu ke yadda take tsakanin da ke kenan. Na ki ce mun ni na sa mai guba a cikin kindirma. Umma ki daina kuka. Asha Umma ki hakuri ki daina kuka. Umma zan sha ki hakuri kin ji? Salima zan sha. Umma mahaifiyata ce ba bai da ta kashe ni. Umma ki daina kuka zan sha kin ji? Kenan ka sha Abba, ni ba zan hana ka ba. Amma kafin abin nan illa ta gana sai ya malaki Umma ki sha abinka da Umma.
ina zaki ai kin wani abu da ne ya tafi jama'a ko ba mutum na za ki ce zama na a gidan nan kasan ba mai ɗorewa ba ne tafiya zan yi ke tafi ina zan shiga duniya ne in je Allah ya sa in samu mijin aure arzikin da na zo nema ai na samu au to me a cikin nan kuɗi ne mu taru da ni da ke zo a zauna a nemi a samu alheri amma ki tattara ki tashi a bakin jaka kina so ki kama ki kyauci ke yanzu aka gaya miki wani ke ya kamata ki tafiya zan yi mana ai gwanda in shiga duniya in je Allah ya sa in samu mijin aure ko in yi aure na kowane lokaci kina abin da kika ga dama dukiyar da kika samu da ke da kuka samu kika samu ko muka samu kike ce yaya dukiyar da muka samu ne da kai ni zan yi gaba da su zan yi awon gaba da su ne Allah ya kawo ni haka ke son ki wannan kuɗin shekarun kuli ya kamata ki jira ni ki zo mu raba da abin da ya yi yaya so kake kai mun butulci to haka ne ƙarar ta kawo maganin butulci in butulci ma kike faɗa ba nan daga butulci nan aka tsara shi kuma ke ce kika tsara shi hatta hasali mutumin da ya zo dora mu akan wannan harka kin ba butulci wanda kika aura mijinki da kika aura kin ba butulci dan sama da ban miki sai da kika yi ma butulci da uku kenan sai na wadan cikin cokali wani ma butulci bane ke da ka taki ji ke da yake mace ma wannan dukiya da ke ganin ta mu ya kamata mu rike ta maza saboda ke yanzu aure zaki je ki kuma in kika yi aure a ƙarƙashin wani namijin zaki je ki zauna kin ga ko wannan dukiya a hannun me ya kamata a ce ta zauna ko ba haka ba abba ka dole Allah zai samu uwar gida kwanta da hankali kuka ba naki bane da yardar Allah bai tashi ka taimake ni dan Allah da Allah yardar Allah bai tashi bismillahir rahmanir rahim dan Allah dan annabi ka taimaka mu malam ya tashi dan Allah uwar gida kwantar da hankali a ba zan iya bada ba yaya kike son ki mai da ni wani karbi ni ne gaba da ki ina baki magana kina gode bane da kuma rashin kunya ni ba albarka tashi kudi ba zan bayar ba eh a Abba. Alhamdulillah. Ya san. Abba. Ya san. Ya san. farko na fara neman roƙon gafara a wajenka saboda na yi ga rayuwar da ta koya min darasi a rayuwar ta. Alhaji Kasim na yafe maka kuma na gafarta maka. Na gode Alhaji Ila. Allah ya saka da alkhairi. Ke kuma Salima Allah ya miki albarka. Allah ya ƙari maza da mata irinki. Baba,
na gode. Ba komai abba. Na yi abin da ya dame ni a rayuwa. Kuma yanzu ban san ina zan shiga ba. Dan Allah ku yafe ni. Sai ki shiga duniya. Domin ita duniya dama ai makaranta ce. Takan koya wa mutum abin da baya zato. Abba, ka yafe ni, ka yafe mu. Umma, ko ba kuɗi, kin yi gudun mahaifiyata lokacin da ba da ita. Kuma uwa ba ta taɓa neman gafara wajen ɗa ba. Na yafe. To umma, sai a yi a hankali. Idan aka ƙara haɗuwa da wancan gungun sai a ja shi a hankali don kada ya fushe mai. Yin hakan shi zai sa daga ni hakke mu tsirar da mutuncin addininmu da kuma martaba addininmu. A'a, kada ka ja. Na fahimci matsalarka, ka yi abin da na ce maka. Idan mafarki kike yi ma, to ki farka. Ba a taɓa yin sarki biyu a bishiya ɗaya ba. Muslama da zaman lafiya su ne suka zo wa da duniya shi ta zauna har akan yi koyi. Musulunci gidan zaman lafiya da ƙaunar juna. Tambarin haka yana fitowa da sautin ta cikin kamfanin Square Media at Abuja. Suke tallan wannan mai laƙabi mutallam. Wannan kalar shiri mai suna mutallam lallai ga masu kallo akwai alkhairi a cikinsa. Jaddadawa yake akan son zaman lafiyar musulunci da hoɓɓasa kan alƙiblar gaskiya. A fannin Hausa, shirin mutallab shine fa shiri na farko da ya fara gabatar da jaruman ƙasar Amurka. Ina fatan yanzu za ki yarda cewa mutallab bai fi ni komi ba. Ya ake yi ka iya Hausa yanzu? Mutallab wani tsayayye da ra'ayinsa ya yi hukunci ya yanke auren wata ahlul kitabi mai suna Juliet. Juliet, what does he have that I don't? I love him. I want to be with him for the rest of my life. Mutallab. Ban guje ka bane na kuka, zuciyata na bai mutalla. Romeo ka tallafa mini in ba mutallab ba za na kai ba. Soyayyar Romeo da Julia shi yana so ita ko mutallab. Romeo yana ta kuka dan ta ce ba za ta dawo ba. Ta gudo ta bar shi ta kama gangar jiki ta yi jijiyoyi a jikin mutallab. Shi kuwa wancan ya biyo ta har ƙasar da ta canza. Ya aminta ya yarda da shirin aurenta. Baba, wannan ita ce Juliet Gibson. Nine. And this is also his proposed bride. Sabutar ke ne yau ka tafi ka bar ni. Na yin kwalla waye zai goge mini. Sabo yin sabo yau zuciya ta ja mini. Min yi shakuwa so ya ka tallafa mini. Ruwan sama Allahu ya kawo mini. An yayyafi shuka tana tasawa. Mutallab ban gaji gajiyayye a karnin fitowa za a yi mamaki. To gaskiya na yanke shawara. Ni na zaɓi Ubangiji na akan mahaifina. Wayyo za ta samu wanda bai yi hanzarin neman shirin ba. Shirya shirin Mutallab Nasiru Sa'ad. Mutallab daga bangaren wajen aikin ba da umarni. Aminu Saira shi ya wuce a gaba. Nemi shirin a kasuwa. Kamar Mutallab ina ƙoƙarin tayar da mu a cikin jirgi. Ƙarya ne. Mutallab ina ba zai aikata ta'addanci. Mutallab